ya kawo ki ɗakin mun yi action fa. Action. Rukayya, Rukayya, Rukayya. Ƙawata lafiya na ganki a nan? Ƙawata, lafiya na ganki a nan? Wallahi bacci ne na je na fusata. Shi da ta shigo da ɗan miƙe wallahi na ji ce umma kuma ta nan. Rana cikin rashin jin daɗi haba Rukayya kawai don kina jin bacci sai ki zo ɗakin da ki hau kan gadon mahaifiyata wanda ni ma ba a kai nake bacci ba. Na sai ki tafi ɗaki na ba wai ki taho nata ɗakin ba. Jacob action. Haba Rukayya, ya za a yi ki zo ɗakin mahaifiyata? Ki zo ki kwanta a kan gado. Maimakon ki je ɗaki na? Maimakon ki je ɗaki na ki kwanta? Dan Allah ki yi haƙuri ban san haka zai bata miki rai ba. Yanzu dai mu ƙarasa falon. Ni mahaifi na ma. Ba zan ce mahaifi ba. Tunda ina da yi haƙuri don Allah mu koma falon in ɗauki jakata ne. Kawai. Na Allah yanzu dai ki yi haƙuri ban san zai bata miki rai ba. Yanzu mu koma falon in ɗauki jakata ma ni na tafi gida. In na je can gidan na yi. To ai ga abinci can in ji Rahama. To ai ga abinci can a kitchen. Ki zo mu je mu ci in zuwa miki. Liti kamar kin san dama ban karya ba na ci abinci. Jacob action. To ai ga abinci can na dafa miki. Jacob mai ki kalle ta. Jacob action. To ai ga abinci can na dafa miki sai ki zo mu je ki ci. Wallahi kamar kin san dama ban karya ba dama yunwa nake ji. Mu je ina ci na tafi.